Salamu alaikum ɗan Arewa. Ka dai ji wakilanmu sun je taro London sun kuwa dawo lafiya. Na kuwa tabbata ka yi farin ciki da galabar da suka samu. Amma fa ka lura cewa waɗansu da mugun nufi suka je na yadda za a halaka Arewa a manta da sunanta. Allah dai ne ya ƙi yarda. Kafin in yi maka bayanin maƙiyin nan na jihar Arewa, na tabbata dai kai kana cikin 'yan halal masu kishin Arewa, masu ƙaunar ci gabanta da ɗorewa ta akan tana Arewa, ba a sauya mata komai ba tun daga sunanta har jikinta. To yaya ake gane mai kishin ƙasar nan tamu Arewa? Yaya ake gane mai ƙaunar ƙasar nan tamu Arewa? Ansa ita ce mutumin da duk ya dage bai yarda ya sayar da mutuncin kansa ba a tsitsinka Arewa ba don ta rasa ƙarfinta da haɗin kanta, har yarda ba zai samu har wani ba zai samu shigowa ya yi kace-kace da ita ba. Wannan shine ɗan halal. Na tabbata ka yarda da haka, don kuwa kai ma ɗan halal ne. Mutumin da duk bai yarda ya sai da mutuncinsa don 'yan kuɗin da ba za su jawo wa ƙasar mu Arewa wani alheri ba, shi ma ɗan halal ne. Mutumin da duk ya ƙi taimakon maƙiyin Arewa ko ta wace hanya, shi ma ɗan halal ne. Kai hasali ma dai ɗan Arewa ɗan halal faufau babu yadda za a yi ya shiga wata jam'iyyar siyasa domin kuɗi. Ɗan Arewa ɗan halal kafin ya shiga wata jam'iyyar siyasa sai ya tabbata ya yi tunani ya ga za ta kawo wa ƙasar mu Arewa babban alheri, babu sharrin argurguza ta ba. Ɗan Arewa ka yarda ka baiwa maƙiyinka makami, sa'an nan ka ce ba zai soke ka ba? Ka sake tunani dai. A riƙa yi ana hangen gaba. Ga 'ya'yanmu ga jikokinmu na zuwa. Yin haka shine hankali, shine kuma halacci. Ɗan Arewa, shin ko ka san akwai wata jam'iyya a nan Najeriya da take burin ta ga Arewa ta lalace? Ta farantse cewa ko da kuɗi ko ta kaka, wai sai ta sayi mutuncinmu ni da kai. Wai ta ji mu matalauta ne a zuci. Wai kowa yana iya sayan mutuncinmu. A'a, Allah ya sauwaƙe. Ai mutuwa cikin talauci ba tare da sai da 'yanci ba shine abin alfarma fiye da samun fam zambar dubbai da za a rika yi maka gori da su har zuwa 'ya'yanka da jikokinka. Ina tsaya ina kuɗi, ina maganar mutuncin ƙasa. Don Allah kada mu sai da mutuncinmu 'yan uwana 'yan Arewa.